in dai game da maganar sanyi ne na yi na sha na kashe kuɗi sama da 500,000 wani ya ce 300,000 na yi bai yi ba to dama ya za a yi shi kuma yana da sharaɗi yana da ƙa'idoji kuma in aka ce ba za a bi wannan ƙa'idojin da sharaɗin ba dole a yi ta fama a yi ta cika asibiti da marasa lafiya a yi ta cika gurin masu ba da magani a yi ta fama mutum ɗayan ka je ɗakin shi yadda ka san ɗan bori ƙulli can jarka can ƙwayoyi can to sababin da yake kawo matsalar kunki bari kullum mutum zai ba da magani in dai karatun maganin yayi ba inna wajarna ana ba to sai ya gaya muku sabubban da suke kawo cututtuka su ne matakin farko da ake dakilewa kafin a samu abin da ake so to kun ki barin sababin dole kullun ciwo ya dingi karuwa ya ce maka na sha ai ta zagin masu maganin shi bai yi ƙarya ne kaza wallahi ba haka bane sababin ne ba kwa bi sanyin kashi mai rike jijiyoyi sanyin kashi mai rike gaɓoɓi sanyin kashi mai kumbura kafa sanyin kashi mai kama wato gwiwa sanyin kashi wanda yake kama ƙugu tashi da ƙyar durƙusawa da ƙyar ɗagowa da ƙyar wani ma sallah a zaune zai yi kayi sha AC gida AC mota AC office AC ko ina AC wannan yana shiga cikin ƙofofin gashinka yana shiga cikin jikinka har ya wuce fatar ka ya ce ya shiga ɓargonka dole ka samu matsala kai Allah yi ka ba za ka iya shan ruwa ba sai ruwan sanyi ruwa mai kankara ruwa mai kwalba mai gilas wanda sai an ɗauko shi a cikin firij ya za ka samu sauƙi ya ilahi to dole ne sai kun kiyaye Allah ya kiyaye ku amma idan har ba za a bar sababi ba to za a tangi samun matsala shi sanyin kashi in ya riga ya kama ka jijiyoyinka suna rirriƙewa idan suka rirriƙe ko babu ya ganda za a yi su saki in dai har baka ci gaba da daina abubuwan da suke sa suke kamewa ba wannan maganin da zan baku na sanyin kashi ba sha ake ba ba wanka ake ba hayaki ake ba shafawa ake yi yanzu nan da nake magana nan ina gama bidiyon nan maza ka garzaya kasuwa ko ki garzaya kasuwa ko ki aika ki je wajen masu sai da magunguna 'ya'yan itatuwa ko irin masu islamic chemist wasu daga cikinsu suna sai da 'ya'yan zogale wasu an ɓare su an zuba su a leda su yi kawai zaki in kuma a ƙauye kake karkara ka ebo da kanka wannan shi 'ya'yan zogalen su ake ɓaɓɓarewa bacin an ɓare su sai a dake su su zama gari bacin an dake su sun zama gari sai a ɗibi ƙaramin cokali bacin an ɗibi ƙaramin cokali sai a samu coconut oil man kwakwa ko babba ko ƙarami amma adadin da ake so ka zuba shine cokali 3 babba a cikin garin wato 'ya'yan zogale ƙaramin cokali bacin ka zuba sai ka ebo manja cokali 1 babba sai ka haɗa manja wanda ake girki da shi wanda kuka sani sai ka kwaɓa wannan gari to wannan shine za ka rika shafawa a duk gaɓoɓinka da suke riƙewa ko gwiwa ko ƙugu ko tafin ƙafa in yana ɗaukar zafi ku jaraba wannan in kun jaraba wannan za ku yi mana addu'a amma da sharaɗi shine ya zamanto